أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد. ‘Yan uwa, yau ɗan uwanku mai ƙaunarku, mai tausaya muku, mai son zaman lafiyarku, mai neman warakarku, mai neman addu'arku daga duk inda kuke a nahiyar da kuke a faɗin duniya, ya zo kan wani tsiro mai albarka, mai daraja, mai martaba, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana shi a cikin bincikenmu muke ta ƙoƙari a kansa. Wannan tsiro ba wani abu ba ne, tsiron da a ƙasar Hausa ake kiransa ƙudiji. Tsiron da ake kiransa ƙudiji a nahiyar arewacin Najeriya ana kiransa amakasha. Ina kyauta zaton Katsina mata suke masa wuta su kuma al'ummar duniya ɓangaren turawa wato suna kiransa da suna Striga spp. Amakasha shi ake kira Striga spp, ko ka ce ƙudiji wanda ake kira Striga spp. Kai ana kiransa Striga harmontica. To ɗan uwa, bi na asannu ɗan tofa maka wani abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara mana, ya nuna mana a cikin littafinsa mai tsarki, wanda muka tashi haikan wajen binciko abin da zai zama mafita a tare da mu. Fatabarakallahu rabbul alamin wa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan tsiro larabawa sun sanya shi daga cikin dangin tsirran da suke kira lahajatus saudani, ko kuma ka ce a ashabul idar ina nufin ƙudiji, ko ka ce amakasha wanda ake kiransa da turanci Striga spp ko kuma Striga harmontica. dan uwa, wannan tsiro ana iya samunsa a gonaki, kuma wani parasite ne na root na ice. Root parasite ne da ya kama wata bishiyar da sauransu, sai ya dinga tsotse sinadaran da wannan itacen yake ci. To dan uwa, wannan tsiro da kake gani da ake kira ƙudiji wato Striga spp yana da matukar amfani. ɗebe shi, ka shanya shi ya bushe, ka daka shi kai fodarsa. idan kana so ya ba da gudunmawa wajen kwakwalwa, ɗebi babban cokali, babban cokali na garinsa, sai ka ɗauki ƙaramin cokali na garin citta, ƙaramin cokali na garin kanumfari, sai ka zuba a cikin ruwa rabin lita, sai ka tafasa shi, sai a dinga shansa. Amma za a zuba shugakin, ko kuma a samu manyan cokali 2 na amakasha ko in ce ƙudiji, sannan sai a samu garin kanumfari ƙaramin cokali, a samu garin citta ƙaramin cokali, sai a samu wato mazar ƙwaila rawan doki, sai a haɗa su, sai a tafasa su, sai a dinga bawa masu matsalar kwakwalwa, wanda bai bacci, mai faduwar farfadiya, wanda jikinsa ike rawa irin girgizan nan na over neuron diseases. dan uwa, idan ana sha karamin cokali da safe, karamin cokali da yamma,
to yana ƙone, yana magance duk wani parasite and bacteria na ƙwaƙwalwa. Mutanen da zarar dabbar su ta samu ciwon ciki, wato ciwon ciki an samu stoma parasite or toxins, wato ƙwayoyin cututtuka masu cutar da ciki ko kuma wata guba dabba ta ci, sai ga an tafasa shi ko an daka shi an zuba shi a ruwa an ba su da dabba ta sha, sai ga ta warke. To kai mutum, kai ne a haƙƙo da wannan tsiro. Dukkan ƙwayar cutar gubar da take cikin ciki, wacce take hargitsa ciki, wacce take sa ciwon ciki, wacce take sa zafin ciki, wacce take sa kumburin ciki, duk irin waɗannan to yi ƙoƙari tafasa shi a dinga shan ƙaramin kofi safe da yamma. Duk matsalar ciwon ciki, ko da basir ne mai jini, na nufin hemorrhoid, to za a samu waraka akan wannan. Haka kuma da mutum zai ƙone, a samu garinsa a dinga baɗawa a kan ƙunan wuta, insha Allahu za ka ga ƙunan ya bushe. Haka kuma leprosis, na ce leprosis wato ciwon kuturta, magance shi yake kai tsaye. Dan uwa, wannan sinadari duk inda wata bacteria take, parasite, protozoas, an fahimta ko, ƙone su yake. Mata masu ciwon mahaifa, waɗanda suka samu matsalar mahaifa, ko suka samu kansar mahaifa, ko suka samu kansar fallopian tubes, ko kuma samu cervical erosion cancer, ga magani sadaka. Ku yi mana addu'a akan wannan tsiro da ake kira ƙudiji, ko kuma amakasha, ko kuma wuta-wuta, wanda ake kiransa Striga spp o Striga harmontica. Yan uwa, bi mu a hankali, yi mana addu'a akan tsiron ƙudiji, ko kace amakasha, ko kace wuta-wuta a ƙasar Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.